So, Assalamu alaikum. Fatan alkhairi. Kamar yadda na muku alkawari jiya a lecture namu. So yau za mu ci gaba. Za mu fara shi daga inda muka tsaya. Ma'ana a sauwaƙe za ka koya harkan saya da saidawa a ɓangaren harkan trading, forex trading, ma'ana sayan kuɗaɗen waje da saidawa. So alhamdulillahi, yanda ake zuwa a koyi wannan harkan a sauwaƙe shine sabida harkan fa ba wai lallai ne sai ka kasance ka iya shi gaba ɗaya a ce a rana ɗaya ba. Za ka ɗau lokuta. Ina fatan baka iya shi gaba ɗaya ba, amma abin da za ka iya shi. So dangane da wannan abin da zan iya koya muku, waɗanda muka yi mun karanta sunakin da suka wuce na baya, bi ma'ana mun karanta duk wani candlestick a nan mun san shi. Na farko kenan. Na biyu shine akwai abun da ake cewa da shi bearish, akwai bullish. Yana sauka ƙasa bearish, yana hawa sama bullish. Kamar in kana harkan crypto ne, za ka ji an ce maka short ko long. So wannan shi ba haka yake ba. Wannan buy and sell ake ce masa. Kuma Hausance, a matuƙar mu Hausawa muna ce masa saya da saidawa. So alhamdulillahi, kamar yadda kake gani akwai ja, akwai kuma green. So wannan da ja da nan shi ake amfani da shi a wajen harkar saya da kuma saidawa. Ya za ka yi ka gane cewa kasuwan nan ƙasa za ta hau, ya aka yi ka gane cewa kasuwan nan sama za ta hau. So kaɗan daga cikin bayanin da zan zo in yi mana a nan, mu da muke sauraro, wanda muke koyo, zan so ka fara daga ƙasa nan. Bi ma'ana zan so in fara maka shi daga ƙasa, yanda za ka fi ganewa shine a nan gurin akwai wani abu a nan gurin, ma'ana gashi nan a nan gurin ɗin. Yau ya fi yawwa, zan so in nuna maka daga nan gurin ɗin ka ga wani abu. So daga nan gurin ɗin in ka lura za ka ga ja nan ga kuma kore. So haka za ka sake lura daga baya can akwai kore, sannan ja, sannan kuma ja ya sake fitowa, ya zo ya haura kasuwa ya tafi. So a nan gurin ɗin gaskiyar magana ba za ka shiga kasuwa ba, sabida ya bayar da abin da ake cewa da shi hama kuma da gulbi. So a samansa kaga akwai green, sai kuma ga ja, sai kuma ga green, sai ga ja. Su hudu kenan ma'ana suka zo. So ina ya kamata ka shiga kasuwa a wannan gurin? Kaga green nan sai ka bar shi ya kulle, ka tabbatar da ina ne kasuwan za ta je. Ma'ana kaga idan ta kulle, ja zai ɗauka kasuwa kenan, koko ya ci gaba sama, a cikin biyu za a ɗauko. To sai kaga ja ya ɗauka kasuwa. Ja da ya ɗauko kasuwa sai zo ya kulle wancan na bayan. So fa a nan ɗin ma fa baka da confirmation ɗin shiga kasuwa, sabida kasuwan za ta iya zuwa ta dawo. To shi yasa muka ce ka baro ta gaba ɗayanta, ka zo daidai nan inda ka irga, inda na saka gashi nan da ja
da kore, ma'ana ga inda ya zo ya breaking a nan gurin din ya fasa shi a wannan gurin, wannan koren ya fito, to shi ke nuna maka alama kasuwa sama za ta tafi. Tunda daga nan ƙasa gashi nan ya ba mu misali bari in ɗauko mana wani abu nan ya nuna mana wani abu pointer. Yawwa, kaga nan gurin ɗin da na saka nan ya nuna maka kasuwa yanda za ta tafi buy. So amma buy da ta tafi din nan ya kamata kai ko sai ka tsaya ka nema confirmation nashi. Ina ne confirmation nashi yake? Kowa kullum yana ji ana ce masa confirmation. Ina ne confirmation nashi yake? So wannan gurin tabbas za ka jira ne ya baka confirmation din ina ne kasuwa za ta je. Kasuwan nan tana nan tana tafiya, da ta zo nan gurin din sai ka ga ta zana wannan abu, to kai fa ka jira confirmation nata ne. Ina ne confirmation nata take? So a matsayinka na mai trading za ka yi jira. Ina ne zan jira ta zo ta bani confirmation? Shine kowa zai tsaya na ta inda a nan wuri. Confirmation nata ga ta nan za ta zo shine.